Hi guys, and welcome back to my channel. So kwana biyu da suka wuce za ku gana muku bidiyo akan wannan site din. Waɗanda suke cikin community ina na Telegram za ku ga akwai screenshot proof ma da tura muku akan yes guarantee wannan site din. Ana withdraw a cikin shi, you see ba kamar yadda za ku gani. So make sure idan baka cikin community din mu na Telegram za ka iya dannawa ka yi joining group mu. Okay? So a wannan bidiyon ma zan sake muku bidiyo akan wannan site din da wani strategy da nake amfani da shi, you see ba. Okay? Wannan kamar yadda za ku gani yanzu haka idan muka zo cikin account ina za ku ga ina da which is dala 367 kamar yadda za ku gani, wanda before kafin yanzu bai kai haka ba ma. So na bidiyon farko sai sannan na gama bidiyon kuma ya zo babu sound, kun gane sosai. Na sake recording, yanzu nake sake recording wani. Okay, so kamar yadda za ku gani yanzu akwai dala 300 da wani abu, wanda before na gama bidiyon nan zan nuna muku yana zan yi tonin wannan kuɗin, wanda the same strategy da nake amfani da shi kuma the same thing idan ka bi za ka iya tonin karamin kuɗin kama a cikin wannan site din. So ga tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin bidiyon na muku everything step by step. Amma kafin nan kar ku manta da subscribe ma channel nan, ku like ma wannan bidiyon, sa'an nan ku share ni shi, an kar ku manta da join ne Telegram community din mu da kuma WhatsApp group namu. Za ku samu link na su duka a description na wannan bidiyo da link na wannan site din. Okay, so da farko abin da zaka fara yi, zaka fara deposit na kuɗi a cikin wannan site din, wanda na faɗa muku ana trading ne na colors a cikin wannan site din. So da farko zaka fara deposit na kuɗin ka, and then ga waɗanda ba su da capital kuma ku tsaya a wannan bidiyon zan nuna muku step by step yadda zaka samu capital duka a cikin wannan site din. So abu na farko idan mu danna bottom da ka saka deposit, wanda kamar yadda na faɗa muku a wancan bidiyo da na last bidiyo da na yi, so akwai update da suka kawo wanda zaka iya amfani da naira yanzu naka, wato which is zaka iya amfani da OP account ɗinka ka yi deposit, and then idan ka zo withdraw ma zaka iya amfani da OP account ɗinka ka saka kuɗinka. So babu ruwanka da amfani da USDT. Okay, so da farko idan muka zo akwai tsari na farko wanda zaka iya deposit ta hanyar amfani da USDT. Okay, so mu za mu tafi nan wajen legal tender kamar yadda kuke gani. So za mu yi choosing currency din Nigeria which is NGN kamar yadda kuke gani. So gashi na minimum deposit which is dala dala 5,000 ne. So anan wajen let's say ina so zan yi deposit na 5,000. So after na okay, so bari na sake saka, so let's say zan yi deposit na 5,000. So after na saka 5,000 ina so zan yi deposit na 5,000, so zan danna inda aka saka submit kamar yadda kuke gani. So after kai clicking submit, so za mu dan jira shi kamar yadda kuke gani. So after mun jira shi ya bude mana. So okay, so bari mu still da mu dan dada jiran shi anan wajen, so that's okay. So anan wajen kamar yadda za ku gani ga account number na an bamu wanda za mu yi deposit na kuɗi, ga sunan bankin, ga sunan account din nan, everything kamar yadda za ku gani. So after ka je ka yi transfer sai ka yi clicking akan I have made, kun gane I have made the transfer, you know. So kana yi kawai idan kai back ka dawo za ga kuɗin ka a nan wajen ya bayyana a dashboard ɗinka. So the same process ne ma idan ka zo wajen da za ka yi, idan ka zo withdraw shi ma the same process ne. Okay, so after mun gama wannan kamar yadda za ku gani, so idan muka dawo nan wajen ga wani dan box nan kamar yadda za ku gan shi. So idan muka danna kan wannan box din anan za mu ga suna da tsarin bonuses. So before mu shiga kai tsaye wajen trading din ne zan dan muku bayanin waɗannan ga sabbin users. So idan kai sabon user ne, akwai idan kai deposit akwai bonuses da za su baka, kun gane, za su baka na welcome bonus da dai sauran wasu bonuses. So idan muka zo a nan wajen duka za mu gan su gashi nan, za mu ga ƙarin bayani ga abubuwan da suke so nan. Gashi nan basic challenge, gashi nan intermediate, advanced da sauransu. Hakan muka zo wannan na under Ethereum shi ma ga waɗannan kamar yadda kuke gani, nan ma ga all mode kamar yadda kuke gani. So idan muka yi clicking akan shi gashi nan shi ma beginner challenge, kun gane. So gashi nan duka kamar yadda kuke gani. So duka waɗannan tsarikan bonuses ne wanda za su baka wannan site din kamar yadda kuke gani. So zaka iya amfani da wannan dama like zo idan kai deposit za su baka welcome bonus da sauran waɗannan bonuses din ma. So kawai idan kai deposit akwai link na agent din su, akwai handle na agent din su, zan ajiye muku handle din su na Telegram. So zaka danna sai ka je kai magana ma agent din su, kai deposit, za su baka bonuses ɗinka, kun gane, za su baka bonus ɗinka akan account ɗinka, za su maka adin ɗin shi kamar yadda kuke gani. And then suna da tsarin compensation kuma, wanda idan ka yi trade kai na farko na biyu, kun gane, kai trade duka kai loss na kuɗin ka. Wato yanzu kamar na saka dala 100 sai na ƙona dala 100 ne, idan na yi magana ma agent ɗin su akwai dala 80 da za su bani,
kun gane, da a dawo min da abin da ya kai 80%, da a dawo min da abin da ya kai 80% saboda dai in ci gaba da trade. So suna da wannan tsarin ma, so idan ka shiga kai loss sai kai magana ma agent din su kamar yadda kuke gani da su baka. A nan wajen suna da wannan calculator, so zaka iya zuwa ka lissafa ka ga da nawa ya kamata kana shiga trade. So make sure kafin ma ka je ka same su akan wannan conversation din ka yi amfani da wannan calculator din. So yanda wannan calculator din ake aiki da shi, so a nan wajen zaka zo ka rubuta mishi kuɗin da kake da shi. Let's say mu ce ka saka $10 ne, sai ka danna calculate. So gashi na wannan calculator din zai maka calculating da kuɗaɗen da ya kamata kana shiga trade na farko, na biyu, na uku, na hudu. So muddin ka bi wannan tsarin, kun gane, yanzu let's say idan na bi wannan tsarin duka na yi loss, so akwai compensation da za su bani. Kun gane, akwai compensation da za su bani muddin na bi wannan tsarin, kuma duka na yi loss na trade din, akwai compensation da za su bani. So zan yi magana mai agent din su kawai za su bani compensation na. So a nan wajen kuma kamar yadda kuke gani akwai tsarikan wannan da suke da shi. Duk wani event da za su yi, so za ku gan shi a nan wajen, wanda yanzu idan muka zo ga wannan event din na win for free iPhone 17 Pro Max ko kuma wannan machine din ko kuma machine. So idan muka zo wannan, in ba ku manta ba na fara muku bayanin shi a wancan bidiyon. So wannan idan ka zo za ka ci kyautan machine ne ko kuma ka ci kyautan iPhone 17 Pro Max ko kuma kuɗi. Kun gane, wanda za mu gani za su baka demo account ne. Idan suka baka demo account za su baka target, suna so ka kai shi kaza. Idan gashi kowanne daɗin shi step by step, idan ka kai shi step ɗin farko akwai abin da za ka samu, ka kai shi na biyu akwai abin da za ka samu. Okay, so idan muka zo gashi nan, idan ka yi reach ne za su baka point, wato za su baka kuɗi a ciki, ko kuma mu ce point da $20,000, $20,000. So idan ka mai da shi 30 za su baka kyautan TRX guda 5. Kun gane, which is za ka iya withdraw ɗin shi zuwa kuɗi. Idan ka mai da shi zuwa 50,000 za ka samu TRX guda 10. Idan ka mai da shi zuwa 400,000 za ka samu USDT, wato dala kenan, dala 10. Idan ka yi ricin dala $1,150,000 za ka samu kyautan mashin physical, ko kuma a baka kuɗin da ya daidai da wannan kuɗin mashin ɗin. Kun gane, so nan ma idan ka mai da shi tier 5 ka yi ricin dala $500,000, shi kuma za ka samu iPhone 17 Pro Max, wanda wannan kuɗin duka ba wai kuɗinka ba ne, demo account za su baka kawai kana trade. Idan ka mai da shi haka za su baka wannan kyautar. So a nan wajen gashi na how to participate. So idan ka zo za ka karanta waɗannan abubuwan da suke bukata. Kun gane, za ka karanta. So make sure sai ka zo karanta, kar ka zo ka kuma je ka yi aikin ba daidai ba. Kun gane, ka zo ka yi aikin ba daidai ba, ga abin da ake so kai kuma ga abin da ka yi daban nan. So make sure sai ka zo ka karanta waɗannan abun da suke so ka yi. So idan ka yi baka da matsala. So yanzu ka samu wannan demo account din. So yanda za ka samu wannan demo account din, ga nan wajen kusa da inda aka saka coffee trading simulation din nan, so za ka yi clicking akan wajen. So idan ka yi clicking akan wajen, kamar yadda za ku gani a sama yanzu gashi nan za ku ga sun yi providing kuɗi account ɗina dala 20,000, which is amma babu dala 50 akai. So wannan kuɗin ne ake so in yi mai da shi wannan adadin. Kun gane, daga kaza in mai da shi kaza, daga kaza in mai da shi kaza, wanda duk wanda na mai kawai ina yin magana ma agent din su. Idan kai magana ma agent din su za a fa. So kun ga wannan like zero risks, kawai za ka zo kana trade ne da kuɗin da ba naka ba. Za ka iya ce okay, green, red, just like kawai ka ce $100 kuma 1,000, kun gane. So kawai za ka na shiga kuɗi ne like ba wai naka ba, just wannan aka baka. So idan ka yi reaching target kaza akwai kaza da za su baka, idan ka sake reaching target kaza akwai kaza da za ka sake samu. Okay, so let's say me back. So idan muka dawo baya kuma, kamar yadda kuke gani ga nan wajen breaking news, nan wajen certificate nasu nan kamar yadda kuke gani. So wannan baka da matsala da su game da wai yanayin security nasu, ko kuma irin wai sati ɗaya za su iya guduwa ko kuma makamancin wannan. No, suna da certificate wanda in ba ku manta ba a sauran videos din duka na nuna muku. So wannan gashi nan, idan ka zo sai ga ƙarin bayani duka game da wannan site din. So baka da dai matsala insha Allah na magana wai sati ɗaya ko biyu irin za su iya warewa, Okay, so yanzu after kai deposit kai everything, ya da aika fara making kuɗi a cikin wannan site din, like ya ake yin trade din. So da farko za mu shiga wannan bottom din, alaman ja din nan kamar yadda kuke gani. So idan muka shigo wannan bottom din, okay, so da farko suna da signal group, wanda like muka zo za mu ga wannan shine signal group din su. So zan muku dropping link nashi a description na wannan bidiyon. Okay, ko wannan ko kuma wannan, like so mu za mu yi amfani da wannan ne.
Okay, gashi nan green and red suna ba da signal. Kun gane yanzu gashi nan next trade da aka bayar an ba da signal akan green kamar yadda kuke gani. So za mu iya zuwa sai mu ce sai zan yi trade akan green, zan yi amfani da signal group, but amma zan saka dala kaɗan, zan saka which is $4, kuɗi ɗan kaɗan. So make sure ya kasance kana da risk management mai kyau. Kun gane, kar ka je ka kai tunanin kawai lokaci guda idan ka zo za ka wannan. So ya kasance kana da risk management mai kyau. Okay, so yanzu bari mu jira shi mu gani. Wow, kun ga signal ɗin da muka shiga. So signal group ɗin ma fa na aiki sosai. Kun ga gashi nan signal ɗin da muka shiga, kun ga which is kuɗi na kun ga ya ƙaru ko? Okay, so za mu iya ce bari mu koma signal group ɗin mu gani yaya. So gashi ne yanzu sun sake ce akan green. Okay, so sai kuma ni wannan da nake amfani da shi, strategy da nake amfani da shi, kun ga yanzu idan na shigo na kan karanci pattern ɗin yanzu kafin nan bar na ɗan shiga trade ɗin. So da sai in ci gaba da muku bayani kuma akan red. Okay, yauwa. So idan na shigo kun gane na kan karanci yanayin yadda pattern ɗin suke tafiya. Kun gane na kan karanci yanayin yadda pattern ɗin. Yanzu idan kuka lura yadda pattern ɗin suke tafiya, idan da farko da ya bada green ɗaya sai ya bada ja ɗaya, ya bada green ɗaya, ya bada ja ɗaya, yanzu ya bada green. So that is why kuka gane yanzu na shiga trade akan green. So akwai lokacin da za ka shigo, kun gane. Okay, so kun ga pattern ɗin yana ƙoƙarin canjawa. So in na ga haka sai in nan dakata. So akwai lokacin da idan ka shigo, kun ga yanzu mun yi loss. Akwai lokacin da idan ka shigo ina faɗa muku za ga trade ɗin yana bada, idan ya bada green guda 5 sai bada ja guda 5. Idan ya bada, ko kuma ka zo ka ga idan ya bada green guda 4 sai bada ja 4. Ko kuma wani lokaci ka zo ga idan ya bada green 3 ya bada ja 3. Ko kuma wani lokaci idan ka zo za ga yana bada green 2 ja 2, green 2 ja 2. Ko kuma ka zo ga ganshi yana bada green 1 ja 1, green 1 ja 1, green 1 ja 1. Kun gane? So abin da nake yi idan after na shigo, nakan nutsu ne farko, bana ce kawai daga shigowa na zan yi trade. Sai in karanci waɗannan yadda aka saka video ɗin nan gashi nan previous trade ɗin yaya suke tafiya. Kun gane? Ya yanayin tafiyan su yake. Kun gane me nake nufi? So idan na karanta sai na ga okay yana bada green guda 4 ne sai bada ja 4. So zan yi amfani da wannan dama duk lokacin da ya gama bada green guda 4, which is kun ga zai koma kan jajaye kenan. So yana bada ja na farko ya bani confirmation, kawai trade na biyu sai in sake sa ja, na uku in sa ja, na 4 ma in sa ja. Kun gane? So sai ga lokaci guda irin wanda a wancan bidiyon da na fara yi duk na wannan ya bamu pattern mai kyau. Akwai time ɗin da kuma idan na shigo kamar yanzu wannan lokacin na kasa gane pattern ɗin, so na kan ɗan haƙura da trade ɗin, na kan kun gane da ƙi shiga trade ɗin. Kun gane? Sai in ɗan dakata tukunna har sai na nutsu na ga ya bani pattern mai kyau kafin nan sai in fara shiga trade akai. You know? Saboda wani lokaci ka takura kanka ko kuma over trading ko something makamancin wannan sai ya sa kai loss. So yanzu dai gashi nan dai a don't know ko yana so ya fara bada pattern ɗin green 2 ja 2 ne. So a don't know. So za mu ɗan jira shi ne fa. Kun gane? So that mu samu wannan mai kyau. So ina muku bayani. So idan na samu wannan nakan ɗan jira shi. Kun gane? So kun ga yanzu dai bamu gane kan pattern ɗin yanda yake badawa ba. Kun ga tun daga nan ya bada green 1 ja 1, green 1 ja 1, yanzu ya bada green 2 ya bada ja. So yanzu ban san wanne ne zai bayar next ba, maybe ya bada green, maybe ya bada ja. So kun ga irin wannan idan na shigo na ganshi irin haka, so lokacin na kan ɗan haƙura da shiga trade ɗin ne, just sai na rabu da shi. Kun gane pattern ɗin har sai na dawo na samu pattern mai kyau. Kun gane na dawo na ganshi yana bada irin green 3 4 a jere, ja 4, green 4 ja 4, ko kuma green 2 ja 2. Kun gane pattern mai kyau. So sai na amfani da wannan daman sai na shiga. So irin wannan idan ka karanci yanayin yanda yake tafiya, kun gane ka samu pattern mai kyau, so shine idan ka zo shiga trade ka ɗan shiga da kuɗi mai yawa, za ka ga kana yin trade guda 2 za ka ga irin kuɗinka ya ƙaru sosai. Kun gane? Za ka ga kuɗinka daga maybe daga dala 100 ya dawo 150, ko ya dawo 200, ko ya dawo 500 lokaci guda. Kun gane? So I think maybe yana bada green 2 red 1, green 2 red 1. Okay, maybe haka yake bada. So bari dai, so in naga irin haka kuma na dage zan shiga, sai in shiga da kuɗi ɗan kaɗan. So kun ga yanzu da dala 2 ma zan shiga, na shiga akan red.
ina tunanin yanzu yana ba da green biyu red ɗaya, green biyu red ɗaya, but amma bari mu gani. Idan kuma still ma bai ba mu yanda muke so ba, just dan rabu da shi ne. Kun gane, sai wani lokaci in sake dawowa so that in sake ganin ya yanayin kuma tafiyan shi. So abun is very very simple, you know. Kawai just abin da ake so ka yi understanding yanayin pattern ɗin yanda yake tafiya. Idan ya bada green nawa ne sai bada ja nawa, idan ya bada green nawa sai bada ja nawa, sai ka yi amfani da wannan dama ka shiga trade. Okay, gashi ne yana badawa green. Okay, wow, kun gani yanzu gashi nan mun yi win a nan wajen. So I think kamar yadda na faɗa muku hakan ne. So tunda kun ga ban samu wani confirmation mai kyau ba, so bari mu ce yanzu akan green ɗin don shiga da $1. Kun gane yanzu kun dai ga ci dai da kuɗi misali a account ɗina, but amma bana shiga kuɗi mai yawa saboda ban samu confirmation irin wanda nake so ba. Just wannan kun ga ina tunanin yanzu kaza yake bada, ban samu confirmation ɗin da na zo na samu mai kyau ba. So yanzu misali yanzu idan ya bada green akan wannan, so next trade da zan iya ce zan shiga da kuɗi mai yawa, but for now dai dan tsaya in jira shi yanzu saboda duk dai wai ka nemi confirmation. So idan ka samu confirmation a trade guda ɗaya ma is okay. Yanzu idan na samu confirmation a next trade zan iya ce zan shiga da $70 ɗin nan. So $70 ɗin nan ina yin win ɗin shi, zan iya ce na gama trade ɗin yau. Kun gane, but amma duk abin da ka samu confirmation mai kyau. You see, yes, kun gani. So yanzu kun ga na fara samun confirmation na cewa yana bada green guda biyu ne sai ja guda biyu, green guda biyu sai ja ɗaya kai. Okay guys, so wannan shine step by step yanda ake amfani da wannan site ɗin. So idan kun ji daɗin bidiyon nan, kar ku manta da subscribe ma channel ɗin, ku like ma wannan bidiyon, sa'annan ku share ɗin shi, and then kar ku manta da join na Telegram community ɗinmu da kuma WhatsApp group namu. Za ku samu link nasu a description na wannan bidiyon.